Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani bawan Allah wani ya kwankwasa masa kofa da safe. Yana fitowa sai ya cikume shi ya rike shi. Ya ce masa ko ka biya ni kuɗi na ko kuma alkali ne yau zai raba mu. Wannan mutumin da aka cikume sai ga ɗansa ƙarami ya fito sai ga an rike babansa. Abin bai masa daɗi ba, baban ya ta ba da haƙuri ya ce karka kunyata ni a gaban ‘ya'yana kai haƙuri. Ya ce masa to shikenan ka jira sammaci. Ya tafi ya kai ƙarar wannan bawan Allah. Aka je kotu, mutumin nan da ya tashi tafiya da aka kai shi ƙara, wannan ɗan ƙaramin ɗan nashi sai ya biyo shi kotu. Aka zo aka yi hukunci, aka ce to wane ya kawo ƙaranka yana bin ka kuɗi kaza, kun yi alƙawari za ka biya shi rana kaza ba ka biya shi ba. Haka ne? Ya ce eh haka ne. Kaza yake bin ka? Ya ce haka yake bina. Aka ce to ko ka biya ko kuma mu tura ka kurkuku. Ana cikin wannan magana ɗan ƙaramin yaron nan nashi kawai sai ya ɗaga hannu ya ce alƙali ina da magana. Kawai sai ya zo ya samu alƙali sai ya miƙa masa ɗan akwatinsa da yake ɗan ajiye kuɗin tara canjin taransa in yayi saura. Sai ya miƙa wa alƙali ya ce alƙali ga wannan bankin nawa, a fasa a ɗauki kuɗin da ake bin babana a biya wancan mutumin a dawo min da sauran canji na. Gaba ɗaya kotun sai kowa ya fashe da dariya. Shi yaro ya yi tsammanin kuɗin da ake bin babansa canjin kuɗin tara zai iya biya. Amma shi abin da ke ransa ya yi niyya ne ya kare martaba da mutunci na mahaifinsa. Kowa yana ta dariya. A cikin kotun sai wani guda ɗaya shi kuma aka ga shi kuma kuka yake yi. Alƙali ya ce masa me yasa kake kuka? Ya ce ya mai girma mai shari'a, ya ce irin wannan abin ya taɓa faruwa da ni. Ya ce ‘ya'yana manyan ma'aikata ne, na ci bashi na kasa biya aka kawo ni kotu, ‘ya'yana suna gani aka ɗaure ni a kotu aka kai ni kurkuku ba wanda ya iya biya min. Ya ce amma wannan yaron ƙaramin yaro ɗan ƙanƙani ya yi tunanin cewa da ya taɓa mutuncin mahaifinsa gara ya ɗauko kuɗin da ya rinka ajiyewa domin ya yi bukata a fasa bankin a biya wa mahaifinsa bashi. Ya ce wannan abin mutane ba za su fahimci girman abin da darajar abin ba sai wanda ya taɓa ɗanɗana wannan abin. Ya ce bayan na fito daga kurkuku sai na ƙudiri aniyar cewa zan kafa gidauniya wanda zan rinka tallafawa masu ƙananan ƙarfi wanda ake ɗaure su a kurkuku saboda ƙaramin bashi. Ya ce saboda haka ya yi mai girma mai shari'a, na ƙungiyarmu gidauniyarmu za ta biya wa wannan mutumin bashin da ake binsa, shi kuma wannan ƙaramin yaro da yake tara kuɗinsa na tara da canjinsa shi kuma mun ɗauki nauyin karatunsa daga nan har ya gama karatun jami'a. Allahu akbar, Allahu akbar. Ku sani cewa duk sanda ‘ya'ya suka nuna wa iyayensu girmamawa, suka nuna wa iyayensu darajtawa, to wallahi tun a duniya za su ga ɗaukaka. Ku duba wannan yaron, bai yadda a tura mahaifinsa kurkuku ba, ya ɗauko canjinsa ya bayar domin a biya, ya ce har ma a mayar masa da sauran canji. Bisa wannan hoɓɓasa da ya yi, hakan ya yi masa sanadiyar samun biyan kuɗin karatu tun daga firamare har jami'a. Allahu akbar. Wallahi mutum bai taɓa yi wa iyayensa biyayya ya yi nadama ba. Hakanan mutum bai taɓa wulaƙanta iyayensa ya yi nasara a rayuwa ba. Domin wulaƙanta iyaye, Allah baya jinkirta hukuncinsa zuwa lahira. Tun a duniya mutum zai ga sakamako. Allahu akbar. Allah ka azabta mu da ‘ya'ya na gari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.